Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo namu. Insha Allah a wannan bidiyo namu za mu muku bayani yadda ake sa security a WhatsApp. Saboda yanzu kyasa-kyasai sun yi yawa akan masu hacking ɗin WhatsApp. Kana zaune rana kwatsam za ka buɗe WhatsApp ɗinka ka ga ya ƙi buɗuwa an yi hacking ɗinsa. Kuma su waɗannan masu hacking ɗin na WhatsApp idan suka yi hacking ɗin WhatsApp ɗinka sai ya kai aƙalla sati 3 ko sati 4 sannan WhatsApp za su iya dawo ma da shi. To amma akwai abin da ake yi yadda insha Allahu in dai ka yi shi masu irin wannan satar WhatsApp ɗin insha Allahu ba za su iya satan ma naka ba. Wannan kuma ba wata hanya ba ce illa two-step verification da ake sawa a WhatsApp. So insha Allahu idan kuna biye da mu a wannan bidiyo za ku ga yadda ake sa wannan security ɗin a WhatsApp. Yawwa kamar yadda kuka sani inda ake shiga setting na WhatsApp gashi nan daga sama hannun damanmu ga wasu ɗigo-ɗigo nan guda 3 so nan za mu taɓa. Kana taɓa su zai kawo ma wannan zaɓuɓɓuka ga su nan new group, new broadcast, WhatsApp web da kuma gurin starring to sai mu shiga settings. Gashi nan in muka shiga setting kamar yadda kuka sani gashi nan zai nuna mana da sunanka da kuma gurin account da gurin chat da notification gashi nan dai duka. To amma mu tunda yanzu bayani muke yi akan two-step verification da zamu yi gashi nan wannan zaɓin na farko inda aka rubuta account gashi nan da alamar wani mukulli to nan za mu shiga. Kana shiga account ɗinka gashi nan zai nuna ma ga gurin privacy nan, ga gurin security nan, ga two-step verification nan, ga gurin da za ka canza number ka nan, ga gurin requesting na account information ɗinka, ga kuma zaɓi na ƙarshe inda za ka deleting ɗin account ɗinka na WhatsApp idan kana so ka daina WhatsApp gaba ɗaya. To in ka shiga delete account za ka goge account ɗinka gaba ɗaya ko da mutum yana da number ka kuna WhatsApp in ya shiga zai ga an nuna mai ka daina WhatsApp to ka goge account ɗinka gaba ɗaya. To wannan option na 3 ɗin nan inda aka rubuta two-step verification to nan za mu shiga. Yawwa gashi nan kamar yadda kuka gani abin da zai nuna mana. To a ƙasa gashi nan inda aka rubuta enable to nan za mu taɓa. Muna taɓawa gashi nan zai nuna mana mu sa security da muke so, mu sa number da muke so. Gashi nan a misali na sa 1 2 3 4 5 6 zai ƙara cewa ka yi confirming 1 2 3 4 5 6. Wannan 1 2 3 4 5 6 ɗin da na sa fa misali nake baku kowa shi zai sa number da yake so ya sa. To gashi nan zai nuna mana inda za mu sa email address. Gashi nan sai mu sa email address ɗinmu. Gashi nan zai ƙara tambayar mu ƙara sa Gmail ɗin mu yi confirmation na Gmail ɗin. Shikenan gashi nan ya yi mana tikin cewar two-step verification ɗinmu gashi nan ya yi. Yawwa kun gani gashi nan yanzu da na fito daga WhatsApp ɗina zan fita daga WhatsApp ɗina ya tambaye ni sai na sa wannan code ɗin da na sa. Gashi nan ina sa wannan code ɗin gashi nan ya buɗe. To shi amfanin wannan two-step verification ɗin su waɗanda suke satar WhatsApp ɗin mutum masu hacking ɗin account wannan code ɗin da ake turowa duk lokacin da mutum zai rijista na WhatsApp ɗinsa akwai code da ake turowa verification sai ka sa sannan ka samu ka yi rijista. To in dai har ka riga ka sa wannan two-step verification ɗin duk wanda ya zo hacking ɗin account ɗinka da ya shiga zai sa za su tambaye shi wannan code ɗin kuma ba zai iya sa code ɗin nan ba dole sai kai ne za ka sa.
idan ta yi tsamari kuma za su iya cewa mutum za su tura mai code ta Gmail ɗinsa. To kun ga idan ma mutum ya yi hacking ɗin number ka zai iya samun saƙonka na Gmail na waya da suke turowa na WhatsApp, to ba zai iya samun na Gmail ba. Shine amfanin wannan. Wannan two step verification ɗin security ne mai matuƙar muhimmanci sosai. Ya kamata mutane su dinga sa shi a WhatsApp ɗinsu sabida abubuwan da suke faruwa. Mun gode, a nan za mu tsaya da wannan bidiyo sai kuma wani lokaci in Allah ya sake haɗa mu. Kar ku manta ku yi mana liking da subscribing domin samun wasu sababbin bidiyos ɗin namu. Mun gode.